ku saurari wannan wazin sannan ku relating nashi da abin da yake faruwa a yau a kasan mu na arewa. Siyasa ta shigo, ku ji tsoron Allah ku zaɓi musulmi. Ubangiji subhanahu wata'ala bai sanya kafiri ya zama shugaba akan musulmi ba, sai dai by accident, amma ba dai a ce wai haka Allah ta'ala ya tsara ba. Saboda haka kai ka ji tsoron Allah akan kanka, ka yi wa Allah ta'ala abin da yake so. Wannan shine irin huduban da ake ma musulmai a kowane lokaci. Idan ba kuskure bane wanda ba musulmi ba bai cancanci ya shugabanci musulmi ba. To shin a matsayinka na Kirista wannan abin bai gaya maka wani abu ba a cikin kwakwalwanka? Kai a matsayinka na Kirista wanda baka iya fitowa ka ce za ka yi zabe, wannan abin bai gaya maka wani abu ba? A matsayinka na Kirista kana da kuɗi, kana da ilimi, kana da mutane wanda ka kasa cigowa cikin siyasa, wannan abin bai gaya maka wani abu ba? A kowane lokaci idan muka je za mu yi zabe sai mu ga daga sama har kasa musulmai ne su ne suke wannan wurin wanda dole muna so ba ma so sai mun zabi musulmi ko mai kyau ne ko mummuna. Yan siyasa Kiristoci me muke yi? Muna da tsoro, mu kauda tsoro. Idan maganan kuɗi ne muna da 'yan siyasa wanda suke da kuɗi, muna da Kiristoci wanda suke da kuɗi wanda sun cancanci a zabe su a kowane mataki. Me yasa a matsayinmu na Kiristoci muna kasa shigowa siyasa, muna kasa fitowa takara mu ba mu mutanen mu zabi? Idan a matsayin kai da kake da kuɗi a matsayinka na Kirista ka kasa shigowa cikin siyasa, ka kasa fitowa takara, wani zabi kake ba mu mutanenka? A kowane lokaci mun ci gaba da zaben musulmai kenan suka samu mulki su je su ci gaba da mana abin da su ga dama, wannan shine abin da zamu ci gaba da yi? To dan Allah kira da nake yi ga Kiristoci, duk wanda ya kai matsayin zai iya kada kuri'a ya fito ya kada kuri'a. 'Yan siyasan mu na Kiristoci wanda suke da kuɗi muna kira da babban murya, dan Allah muna roƙon ku fito ku shigo cikin siyasa, ku fito ku yi takarar nan, wallahi za mu zabe ku. Amma idan ba ku fito ba kun yi takarar nan ba mu da zabi, dole musulmin nan ne za mu ci gaba da zaba, dole za su ci gaba da mana abin da sun ga dama. Mu kauda tsoro. Siyasan nan rigar yanci ne. Siyasan nan idan ba mu shigo ta ba wallahi za mu ci gaba da bauta. Kar mu kalli yau, mu kalli halin da yaran mu za su shigo ciki. Yau idan za aka je neman aiki, idan kai ba musulmi bane, kai ba kowa bane. Kiristoci mu falka. Kun ji irin wa'azin nan, wannan shine gaskiya. Idan ba kuskure bane wanda ba musulmi ba bai cancanci ya shugabanci musulmi ba. Wannan ya ishe mu ishara. Wannan ya isa a ce mun falka, mun tashi, mun fara yin abin da ya kamata.